suna da aiki, komanda mai nuna yaki, ba a karo da zaki, rawan lafiya a ɗaki, ta baki a fita da zaki, hanya ba ta ci kurkudewa ga Ali. Ubangiji abin bauta mai ikon da ba a marwauta, sarkin da bai da keta, kai ta aiki domin gwaninta, idan ya so ya saka wuta shi a hukuncinsa babu mai masa gari, ya so ka kayi dace shuka tsiyar ka sai kai sirace, yayin da kauni ta mauce kanin ka kai da wuta mutuwa ce, ka tuba sai ya ce daman za ka yi kyau da aljanna ga fadali, abdika iya rabawa, ka yadda har muke cewa, baiti muke ta sakawa, cikin hadarar da ba ta karewa, ka yarda mai ta sauyawa, kullum ajibu mun shigo sabon fasali, tsira da martabarka, adadin wadata a kaka, suninkin marka, ya zarce tsaruwar doka, karayi wa gwarzon mayaka, sai dukul masu wallahi mujmalin rabu mai gamewa, ajali har da larabawa, rubutun da bai gushewa, tabbataccen da bai sabewa, sakaran gwajin da rabba ake magana shi yake wata ke kamili, yanzu zananin fasa da ke na ɗauka gara gasa, sigartin zirin matasa, imam Ali shi na dosa, kowa da ɓangarensa shi kuwa komai cinye dushi ne Ali, kun gaji da gabarasa, baka ko babu tamburansa, muna mu ba irinsa, zuma mai daɗin lasa, kuracin da babu a rasa, wane kai ya ɗau lissafi ba sifili, yaƙi sai da kwamanda, amurza a san gireda, yar mata fi kyau da huda, to a hirɗin ku yan baranda, masu koyo ku bar magada, idan kun kasa ku zo ku yau sacin Ali, karo da karo sai rago, ai ba a karo da shago, da gida me ya kai ka kango, kuli kuli a gada mago, masu kirki su iya ungo, yaddul uliya kai min yaddu sufla, kwai shi da biyayya, masu ruba ya baiwa kunya, rabu baya argo ya baya, kafurai suka ce ya musanya, wai rasulallah zai goge ya sanya dan Abdullahi, sai su kalli yayi ba zai iya ba, kuma ba zai bar wani yayi ba, shi kwata bai musamar ba, da kansa ya sa dan hakan ya zaba, da waninsa ne ya goge da sai ya sare hannunsa da kansa, kalli ba da tambaya ba, shiru ba tsoro ba ce ba, na taral bai kamar ni ba, kura ba ta zaman siɗi ba, kamar alba ta kama ba kuma za a yi ba daga shi sai shi Ali, an sha ta raba kowa, yakin kai bar suke gazawa, manyan sahabu ba su kaiwa, sai su dawo su dinga cewa, sai wanda ya kwarewa rabu kawar karkata shi kafatin Ali, shi ba rabi ba ne ba a kawai yaki ya kware ba, a tausayi Ali bai sa'a ba, daukar jini gashi babba, in ban yi kuskure ba, annabu ne birnin ilimin kofar Ali, mai jin yaran gawa, mai fassarar kudircewa, shi ke gane bayanin tsawa, da ganin diramar kushewa, yana ganin ya ta kaya a tsakanin mala'iku da duk bawar li, sarki ga alifina, ga imamul mu'allimuna, jagoran karra'una, ni daga nan ma a tashi kaina, dubu tsarin nahul wadi shi yayi nuni a gane kowane wasali, wataran ai wani bago kafin a saukai ya ce da sako, shi bai cin kosai da koko, lada ne yake ci da sanko, kuma in za a bar masauki inda ramar rabu ba ta sauka nazali, sai a ce ka ta hauka a bishi a kamo a ɗauki doka, za a cire kansa ya yi shirka, ga alinai ya yi musu iyaka, ramar rabu na ruwan sama da zakar
garaza da raba gardama Ali har zamanin Umar ma shari'ar mafarki ya sama abin kamar abin kyama mace ce da wani bai da kima inuwar sai sa a hukunta alƙali mahukuncin adalci Ali yunkurar gwaraza mabudin buɗe giraza na tone a barwa kaza mai masara ta fi kyau da geza jirgi sai a maka biza wanda ya wuya tare akan dandamali shi rabbuna yake so annabi na so mu ma muna so mu'minai ne kaɗai suke so munafiki mai nuna ya so a hadisi da arwaito bani na ce bakar da a ce na yi gatsali sai a jin ban kwana ranar a tara ko ta ina magadir kuma ya nuna wanda duk ne yake wa kauna ta wanda ni shugaban sanato daga yau shugaban sadar shi ne Ali nan kayan cikawa alkawarin rabbi ya biyawa addu'ar da ba ta yankewa wanda ya so a bashi dacewa daga nan ayar al-yawma akmaltu lakum dinukum a saukar dan Ali ayar tsarkakewa kan halin da rabbi ke rikewa ko kuma bayi kuke ciyarwa su faɗi ma masu rabawa kuke ta da masu kwazo ni ko da rauni na zo idan ba kwalli ni ba gani nake ba wannan bai ji sautukan ba kamar bata taka wurin ba ban taɓa na jiya akai ba wani kamun ku tallafa min rawani ya warware gaban yar kwali ko da ya shiga randa a cikin kyau a fita tsada dan filla ya yi sanda mai aiki a bai walada ga ali da faɗi zinariya ce da daimon sai kekeli ne farkwai da fitilla su ado ne da za a kalla su Hassan da Hussein jimilla ya'yan sai ya da batula su za su haska aljanna ba dimtawa ko dilli aljannar kango ce ƙoraman ciki duk guba ce labaranta yaudara ce aikin shigar ta hasada ce indai ba na amina ba Abdallah cikin tagwara ta koli yadda sahabu su rayu an koyar da su sun koyu su ne nan tafiyayyu yan halaniyarsa sun goyu Abubakar ga Umar da Usman sai karamin su babban su dan shi ne Ali yayi zama mutar ba shehu Tijjani sannu baba shehu Barhama za mu raba bai raba suna bace ba hidima tukuri ce ake ba wasa ko kwata zabar su irin ta kwani idar mu ci akan mu kuma ba damar sauya mu da muna da masu zuga mu zuciyoyin da sun kamu soyayya ce kadarar mu ba ma damu da kin mai kin mu a fili Allah da ya amince yau dai sai da ya yi zarce ba shi da abin kwatance sai da in ya tashi zance wanda yaudara ka zo mardan annabu bai waiwaya bare yayi fadala ban san gurin zuwa ba ina fa gauniya rashin baba maulana ya mun maraba da sharifai ka iya tarba dan shimfidar da kai min ta zarce gadan amaryar ku gata ku kalli gatan garin mu kenan har ganawan su shaida wannan mun shige cikin katurran nan ce mu ne gwiwa tafiyar nan akwai ina kuncin ka yana nan sarkin yakin shuraba kai mun addu'ar nan nazarce koli da koli